Namaste Dasto, barka da warhaka abokai. Yau ma ga wata waka na ɗauko muku daga cikin fim ɗin Terenam. Kalmar Terenam tana nufin sunanka ko sunanki ko sunanku. Ita kuma waƙar mai taken Terenam hamne kiya he, wato da sunanki ne. Terenam hamne kiya he, je bana fina sara sanam, wato da sunanki ne ga baki ɗaya rayuwa ta masoyiya. To abinda wannan kalmomin da aka rera wannan waka suke nufi daki bayan daki kowace kalma. Kalmar tere tana nufin naka ko naki ko naku, nam yana nufin suna, jiban yana nufin rayuwa, afina yana nufin tawa, sara yana nufin gabaki ɗaya ko kuma duka, sanam yana nufin masoyiya. Ga haka haɗe jiban afina sara sanam, Terenam hamne kiyaye, da sunanki ne jiban afina sara sanam, gabaki ɗaya rayuwa ta masoyiya. Da sunanki. Da sunanki ne gabaki ɗaya rayuwa ta masoyiya. Yawwa to kun ji yadda yake magana kai ko Terenam, tere yana nufin naka ko naki, nam suna ce Terenam, da sunanki ko da sunanka. Hamne kiya he nayi, hamne kiya yi kenan, hamne kiya he wato da sunanki nayi, jiban rayuwa afina na nawa, sara ga baki daya sanam masoyiya, jiban afina sara sanam ga baki daya rayuwa ta masoyiya. Kun ji wannan baitin, mu je baiti na gaba. Shi ne shi ma. Don ina son ki sosai da sosai, kuma soyayya ce masoyiya ta. Kuma soyayya ce masoyiya ta. Yawwa masu sauraro to kun ji abin da yake faɗa. Pyar bahut karte hai tumse, wato ina son ki sosai da sosai. Pyar soyayya, bahut sosai, karte yi kenan, tum ita din kenan wato ke, sai daga wato ina son ki sosai da sosai. Pyar bahut karte hai tumse, ina son ki sosai da sosai. Ishki hetu, ishki hetu, ke ce soyayya ta. Ish soyayya, he na gyaran sentence wato kamar ita soyayya kenan ana magana a kanta. Ishki hetu, tu din ita kuma ita na nufin ki. Ishki hetu wato ke ce soyayya ta. Hamara nawa kenan, hamara sanan masoyiya ta. Ko lambu mai cike da furanni yanzu a wajena kamar kango nake ganin shi. Yauwa kun ji wannan baitin ma inda yake faɗa, Gulshan Abdu bi rana laktahe, wato ko lambu mai cike da furanni yanzu a wajena kamar kango nake ganin shi. Ma'anar kalmar bayan kalma, Gulshan yana nufin lambu mai cike da furanni, wato lambu mai furanni kenan. Sai Abdu wato a yanzu, birana yana nufin a wajen da babu komai ko kuma kango. Sai laktahe wato nake gani ko nake dauka ko nake tunani. Kun gani Gulshan Abdu birana laktahe, wato ko lambu mai cike da furanni yanzu a wajena kamar kango nake ganin shi. Kowanne nawa ma a gare ni bako nake ganin shi. Yauwa kun ji wannan baitin shi ma inda yake faɗar, har afina hamko be gana laktahe, wato kowanne nawa ma bako nake ganin shi. Ma'anar wannan kalmar bayan kalma shine har yana nufin kowanne, afina yana nufin nawa, wato nawa kamar na kusa kenan, dangi kenan. Afina yana nufin nawa, hamko yana nufin a gare ni, begana yana nufin bako kamar wanda baka sani ba. Laktahe dama na gaya muku ina tunanin ko ina gani ko ina dauka. Yauwa mu je baiti na gaba. Don na nitse a cikin tunaninki. Yauwa kun ji wannan baitin ma inda yake cewa hamteriya don me koyi rahitehi, wato dan na nitse a cikin tunanin. Yawa fassarar kalma bayan kalma shine ham yana nufin ni, teri yana nufin naka ko naki ko naku, yadon yana nufin tunani, me yana nufin a ciki, sai koyi yana nufin nitsewa, sai rahitehi yana nufin kasancewa. Shine hamteriya don me koyi rahitehi, dan na nitse a cikin tunanin. To kun ji wannan baitin, mu je baiti na gaba.
kuma mutane suna ɗauka ta mahaukaci. Yauwa kun ji abin da wannan baitin yake faɗa, yana cewa logon ko hampagal laktehi kuma mutane suna ɗauka ta mahaukaci. Fassarar wannan kalmar bayan kalma shine logon yana nufin mutane ko yana nufin da ga kenan. Logon yana nufin mutane, sai ham yana nufin ni, fagal yana nufin mahaukaci, sai laktehi suke ɗauka kenan. Al misali laktehi wato suke ɗauka, kamar daman da na faɗa laktehi yana nufin ina gani ko ina tsammani ko ina ɗauka, to shine su ma anan suke faɗar haka. Logon ko hampagal laktehi wato kuma mutane suna ɗauka ta mahaukaci. Idan ba tare da ke ba, idan ba tare da ke ba, idan ba tare da ke ba zai yi in gudanar da rayuwata ba masoyiya. Ba zai yi in gudanar da rayuwata ba masoyiya. Yawwa kun ji abin da wannan baitin yake nufi, yana cewa tere bina na minkin zindagi guzara sanam, wato idan ba tare da ke ba ba zai yi in gudanar da rayuwata ba masoyiya ta. Fassara wayannan kalmomin shine tere bina yana nufin in ba tare da ke ba, ko idan ba tare da kai ba. Tere bina idan ba tare da, na minkin yana nufin ba zai yi ba, ma'ana impossible kenan. To zindigi yana nufin rayuwa, guzara yana nufin gudanarwa, sai sanam yana nufin masoyiya. Wanda soyayya ta kama shi ba zai taɓa rabuwa da ita ba, kuma kada igiyar soyayya ta taɓa tsinkewa. Yauwa kun ji abin da wannan baitin yake nufi. Gashi can an kawo kamar mata suna amshi can ƙasa suna lagi cute na, lagi cute na, lagi cute na, ma'ana ita ce wanda soyayya ta kama shi ba za ta taɓa rabuwa da shi ba. Shine suke maimaitawa, wanda soyayya ta kama shi ba za ta taɓa rabuwa da shi ba, suke maimaitawa akai. Amma fassarar kalma bayan kalma tana nufin lagi, tana nufin shakuwa ko kamawa, ma'ana wanda soyayya ta kama shi. Kalmar cute na nufin ba zai rabu ba kenan, wato abin da ba zai, kamar ita cute tana nufin rabuwa na din na nahi kenan a kenan, wato ba zai rabu ba kenan. Sai inda suke cewa ishke daga tute na, ma'ana ishke daga tute na wato kada igiyar soyayya ta tsinke, igiyar soyayya kada ta tsinke. Ma'anar kalma bayan kalma shine ishk tana nufin soyayya, ka tana nufin mallaka, daga tana nufin igiya, da tuta tana nufin tsinkewa, na tana nufin nahi kuma yana nufin a'a. Ma'ana shine ishka daga tude na, wato kada igiyar soyayya ta taba tsinkewa, kada igiyar soyayya ta tsinke. To wannan shine wannan baitin, mu je na gaba. Daga kyawawan idanu hawaye ke gudana, don na ganki a cikin wata da taurari. Yauwa kun ji abin da wannan baitin yake faɗi, yana cewa ne no se bete ashkon ki da rome. To som al misali shi wannan baitin abin da yake nufi, daga idanu hawaye ke tohowa yana kwaranyowa. Fassara kalma bayan kalma ne no yana nufin idanu, sai yana nufin daga, kun gano ne sai daga idanu, sai bete yana nufin tafiyar kamar al misali tafiyar ruwa. Bete yana nufin tafiya, ashkon yana nufin hawaye, sai daro yana shi kuma daron kalma ce da take nufin gudana, alal misali kwaranyowa abu. Kalmar me kuma tana nufin a ciki. Yauwa sai hamne tujiko deka candis taro me, shi kuma wannan ma'anar abin da yake nufi wato dan na ganki a cikin wata da taurari. Ma'anar kalma bayan kalma shine hamne yana nufin ni, hamne yana nufin ne, tuje yana nufin ita wato ke, deka yana nufin gani, sai chant yana nufin wata, sitaro yana nufin taurari, sai me yana nufin a ciki. To shine abin da wannan baitin yake nufi. Ku je baiti na gaba. Kuma akwai zafi mai kuna a cikin kowane lokacin rabuwa, don yanzu numfashi na shine a danki.
yauwa kun ji abin da wannan baitin yake nufi, inda yake cewa bi harki agni me falfal da tihe, ma'ana kuma akwai zafi mai kuna a cikin kowane lokacin rabuwa. Fassarar kalma bayan kalma, birha tana nufin rabuwa kamar tsakanin masoya, agni yana nufin wuta, me yana nufin a ciki, falfal yana nufin duk saka, tafti yana nufin raɗaɗi, taftihi raɗaɗi kenan. Yauwa to kun ga shine baitin, shine ake cewa birha ke agni me falfal taftihi, kuma akwai zafi mai kuna a cikin kowane lokacin rabuwa. Sai kuma yake cewa abtu sasan teri mala jabtihi, ma'ana to yanzu duk numfashin da nake yana ambatan ki ne kamar yanayin jan carbi, wato kamar yadda ake jan carbi, ana salati to kamar haka numfashinsa kamar haka yake ambatanta. To fassarar kalma bayan kalma shine abtu, to yanzu sasan yana nufin numfarfashi, wato numfashi jam'in numfashi kenan. Teri da wannan na faɗa naka ko naki, sai mala yana nufin carbi, she jabti wato kamar live ambato, jabti kuma yana nufin ambato kenan. To kun ji wannan baitin, mu je baiti na gaba. Saboda ke, saboda ke, saboda ke a wannan duniyar duk wani zalunci da uba zan jure su masoyiyata. Tabbas duk wani zalunci da uba zan jure su masoyiyata. Yauwa kun ji wannan baitin abin da yake faɗa, inda yake cewa tereliye tereliye, ma'ana tereliye yana nufin saboda ke, saboda ke shine yake faɗa tereliye is duniyaka, saboda ke a wannan duniyar har su tamhe gawara sanam, ma'ana duk wani zalunci da uba zan jure su masoyiyata. Fassarar kalma bayan kalma shine dama na faɗa muku, tere yana nufin naka ko naki ko kuma kai ɗin ko kuma ke ɗin, liye kuma yana nufin saboda ko domin, sai is yana nufin wannan, sai duniya tana nufin duniya, sai har yana nufin dukkan ko kowanne, sai sitam yana nufin ukuba ko zalunci ko wata dai wahala dai, gawara kuma yana nufin karbabbe ko abin juriya ko kuma zan jure, wato zan iya jurewa, sai sanam kuma yana nufin masoyiya. Yauwa to kun ji wannan baitin shi ma. Sunanki na yi da baki ɗan rayuwa ta masoyiya, da baki ɗan rayuwa ta masoyiya. Da sunanka, da sunanki. Yauwa to kun ji ga ƙarshen magana, inda yake ƙara maimaita tere nam hamne kiyahe, wato da sunan ki na ji ban afuna sara sannan gabaki da rayuwa ta masoyiya, inda yake faɗa tere nam da sunan ki, tere nam da sunan ki, ita ma ta ce tere nam da sunanka, tere nam da sunanka. To wannan shine ƙarshen wannan waka, sai mun haɗa wata waka ta gaba. Domin ka ci gaba da samun waƙoƙin mu, ka yi mana na subscribe, ya mana like, ya danna mana comment, ya mana share a cikin comment ɗinsa, ya bayyana mana ra'ayinsa da kuma kalar waƙar da yake so a fassara mai a gaba. Na gode.